So wannan haduwar da aka yi haduwa ce saboda Allah. Saka ina roƙon da wanda yake nan da wanda baya nan wanda yake. Idan da akwai wani abu tsakaninka da dan uwanka ko tsakaninku ne ko irin gaban nan ce da aka gada wajen iyaye da kakanni aka ci gaba da ita, ina roƙo dan Allah dan Annabi a yafe kowa ya yafe ku. Amma kuma Allah zai tambaye mu saboda mu ma ba arziki da albarkacin aikin magabata muke ci. Su shekun nan yaƙi suka yi, kuma idan aka duba abin da yake hannunsu na da dukiya bai kai rabin abin da yake hannunmu ba yanzu. Ya kamata yadda muke alfahari da su mu tsaya mu wannan taro. Ina gode wanda suka shirya wannan taro. Akwai kwamiti guda na za su ga suna shige gidan su malam malami su Ibrahim Makari suka za su ka shirya wannan, kuma ina fata za a ci gaba da shiryawa akai akai inda za mu zauna mu tattauna. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, Allah ya nuna mana hanyoyin da za mu bi wajen magance abin da suka dame mu, kuma ya tabbatar da mu akan tafarkin Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yeah, I'm